akwai abubuwa kuma guda shida da suka ce su ko ba sa kare azumi su kuma ka kiyaye su na farko cikin abubuwan da ba sa kare azumi shine shakar turare idan mutum ya shaki turare ko na fesawa ne ko na abin nan ne na shafawa ne ko kuma na hayaki ne suka ce inda ba sa shi kai hayakin yana shiga cikin hancinka ba jin kanshin wannan baya kare azumi sannan na biyu dandana abinci baya kare azumi suka ce musamman ga mata da suke yin girki amma fa in an dandana kada ku je ku ce mallam ya ce a dandana kuma an dandana a hade to ba haka nace ba a dandana a yi me a furzar a dandana yauwa a dandana a furzar domin kan harshe daban ciki daban shi kuma abin da ke jin test in ka tsora harshen ka zaka ji kamar yadda muke yin brush sun ce yin brush da makilin baya kare azumi amma da sharadin mutun ya kurkure bakin sa yadda ba zai bari abin haka kura kan hanya da waɗanda suke yin aiki kura ta ko mutum yana sana'ar kasa hakan kasa ko kuma yana yin nikan gari ko wani abu da ya shafi kura irin wannan haka nan ko misali mutum harshe abin nan dinsa ya bushe ya wato ainihin kurkura ruwa a baki ko kuma ya sa abin da akan lebansa wannan shi ma duka ainihin wato baya kare azumi ko mutum da zafi ya dinga yawan wanka amma akwai ganganci da wasu ke daukan kankara sa a cikin hularsu dan wannan an taba samun mutuwa da yawa a yankin Maiduguri sai mutum ya dandaka kankara sai ya saka ta a leda sai ya dora aka sai ya sa hularsa a kai to wannan gaskiya da yawa an samu larura sosai domin kaga kwakwalwarka kusa da kankara akwai matsala ha gani to kara dai a ce mutum ya wanka din ya dinga dan samun relief wannan an yarda mutum ya wanka sannan waɗanda suke da sana'o'in da yake da wahala sosai kamar waɗanda suke haƙar mine ko kuma waɗanda suke fasa dutse su kuma azumi ya zo irin waɗannan malamai sun yi magana guda biyu in ba su da wata hanya da za su ci abinci sai wannan hanyar kadai ko ba su tanaji sun yi ajiya don wata ramadana ba ko ba za su iya haɗa wannan fasa dutsen da yin azumi ba malamai suka ce su aje azumin domin su ceto rayuwarsu da ta iyalansu su aje azumin lokacin da suka samu sauki sai su yi ba su samu ba sai su ciyarwa kaga kenan addinin Allah akwai sauki a ciki to muna fata Allah ya sa mu dace wassalamu alaikum wa rahmatullahi